Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da asuba, barkanmu da safiya, da fatan kowa tashi lafiya. So duk wanda yake wannan project ɗin na Nivo Chain, so in dai balance ɗinka har ya kai 75 ko 77, so idan ka zo sai ka shiga abin da ya shafi ɓangaren wallet a nan wurin. Ga wuri nan ne, idan ka shiga ɓangaren wallet abin da ake so za ka ga send and withdraw, kawai ka shiga withdraw. Idan ka shiga withdraw za su baka dama kamar haka, kamar da kuka gani ina bayani. To idan suka baka wannan dama za su ce maka verify your menene, za su tura maka code a email. To yanzu mun riga da mun danna wannan send verification code. Bari mu diba mu gani sun tura mana. Za mu shiga email ɗinmu mu ɗauko. Za mu zo mu yi searching mu gani yauwa sun tura mana verification code. Za mu yi KYC ne na wannan Nivo Chain ɗin. So kar a manta a danna mana subscribe, a danna mana ƙararrawa a wannan YouTube channel mai albarka na Mabash TV. So idan ka ɗauko shi a haka misali sai ka zo ka lura da kyau da kyau. Kun ga an ce verify proceed ko, sai ka zo ka danna wannan. Yauwa sai ka zo ka danna shi. To idan ka danna shi yauwa to alhamdulillah, to kun ga sun bamu damar da za mu iya yin KYC ko. Abu na farko suka ce as on ID card. Yauwa as on sunan da yake a jikin ID card ɗinka shine full name ɗinka, sai ka zo ka sa. Nan kuma nambobin ID card ɗinka zan sa misali, nan nambobin ID card ɗinka misali, sannan ka zo ka sa document ɗinka, ID from ɗinka da ID bag ɗinka da selfie verification da za ka zo ka ɗauka. Ina fatan duka dai an fahimta. Yauwa so shine abin da mutum zai yi. To za mu sa duka information inda ya kamata. To misali kun ga mun sa ID card ɗinmu, ba za mu nuna ba duba da cewa muna bidiyo ne. To nan suka ce ka zo ka sa gaban ID card ɗinka. Misali za mu zo mu taɓa. Yauwa sai mu zo mu taɓa na farkon nan. Bari mu taɓa, kun ga suna da za mu yi allowing ɗin kyamara ɗinmu. Misali za mu danna kan application ɗin. Yauwa za mu yi saboda za mu zo mu danna kan application ɗin mu yi accessing ɗin kyamara ɗinmu kamar da kuke gani. Gashi nan ne, sai ka zo ka dafe kai, sai ka shiga size setting. Idan ka shiga size setting sai ka shiga ina ne za ka shiga, kun ga komai dai da yellow ma. Komai dai da yellow, to amma ban san me yasa ba su ba mu dama ba. Bari mu gani. Idan mun zo sai su dinga ba mu matsala. To misali bari mu koma taɓa mu gani. Bari mu taɓa na farkon mu gani. Close and enable from other apps, then try again. To ina ga dai matsalar nan daga gare su ne na ƙin ba da dama. So kowa dai misali haka zai zo yi. Sai ka zo nan ka sa bayan ID card ɗinka misali, shi ma sai ka zo ka taɓa. Wannan issue ɗin daga gare su ne. Na ba da sample ne da za a yi KYC ɗin. Sai ka zo nan take a selfie holding. Yauwa ya zamto misali kana riƙe da ID card ɗinka, ka ɗauki hoto kana riƙe da ID card ɗinka da hannu. Kowa ya san dai yadda abun yake. To wannan shi ne. To shi ma ana son ka zo ka guda da shi. Kun gani ga ma sample kuna ga sun basu a can yadda za ka yi. Sai ka ɗauki selfie, shi ma sai ka zo ka yi uploading. So bayan ka yi haka sai ka zo nan ne aka ce pay and verification. To idan ka zo akwai wani abu da za ka sai ka biya ko Nivo guda nawa ne. To amma yanzu ba za mu iya tabbatar da hakan ba har sai zuwa February. Idan aka fara transaction na Nivo, insha Allahu Nivo ɗin kawai ake buƙata. Nivo ɗin ake buƙata. Za mu ga yadda abun yake insha Allahu, za mu zo da cikakken bidiyo. Na muku kowa fatan alkhairi. See you Excellency Bashir. Allah ya ba mu sa'a. Allahumma barik.